Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa al-Fatih lima uqli wal qatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. To alhamdulillah, a al'ummar wannan gida mai albarka ina kowa fatan alkhairi da fatan mana cikin koshin lafiya. To ya aka je mu kwana biyu shiru, to yana yin dan aikata da kuma tafiya da take kama mu. To alhamdulillah, in Allah ya so da yanzu mun samu lokaci za mu dan kawo muku wani babban sirri mai albarka. Wannan sirrin gaskiya kowane mutum a wannan gida zai iya yin sa, sai dai idan baya da ra'ayin aikatawa. Wannan shine dai a takaice. Don wannan babban sirri mai albarka sirri ne wanda kowa yana buƙatar sa, mata da maza a cikin wannan gida mai albarka. Domin saboda yadda 'yan uwa suke ta kirayen mu akan cewar suna gwada tasirifai wa'ansu da dama, wa'ansu suna gwadawa ba sa samun nasara, baya tashi. To dama haka abin yake, ba komai za ka gwada kuma ka samu nasara ba, saboda kowa da yanayin mustajabarsa. Akwai wanda ko ƙasa ya iba ya baka, alhamdulillahi za ka ga ta zama dukkan maganin da ya gaya maka. Tabbas wannan shine. To amma insha Allah ga wannan babban sirri mai albarka, in Allah ya so yadda zai share muku kukanku. Kafin nan kuma zan kawo muku an sirrika na jalabi su ma, saboda yanayi na rayuwa, da kuma sirrika na tasrifai su ma majarrababu. Idan akwai sirrin da insha Allah za mu kawo shi a cikin wannan gida ba da daɗewa ba. To wannan sirrin shi yadda yake a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, yadda ake aiki da wannan sirrin shi aiki ne wato kamar musanya kuɗi. Hanyar wannan sirrin tana da guda yawa, ta kai kusan kala 3 ko in ce 4. To amma dai a yanzu hanya ɗaya muka samu damar kawowa. Hanyoyinsa da dama, wato hanyarsa ita ce ta farko wadda za mu kawo a yanzu, ita ce ta musanya kuɗi. Abin da nake nufi da musanya kuɗi shine kamar misali in ka ɗau ganye ka murza ya koma kalar kuɗin da kake so, ko kuma ka ɗauki ganye ka ɗauki takarda ka murza ta koma kalar kuɗin da kake so da sauransu. Idan 1000 kake so ta koma za ta koma, idan dala kake so ta koma za ta koma, idan cedis kake so ta koma za ta koma, idan dina kake so ta koma za ta koma, idan euro ne, idan sefa ne, kuɗin da kake so a kudurta a zuciyarka shi za ta koma, kalar kuɗin za ta koma bi iznillahi, in dai ka aikata wannan sirrin yadda na faɗe shi cikin yardar Allah. Domin wannan sirrin gaskiya sirri ne mujarrabin, kuma sirri ne mai albarka. To yadda ake amfani da wannan sirrin, idan har mutum zai aikata shi, zai samu kwan hawainiya. Idan ka samu kwan hawainiya, shikenan sai ka zo ka samu kuma garin lalle, wanda mata suke kunshi da shi. In ka samu wannan garin lallen, sai ka zo wannan hatimin, duk wannan bayanan da kuke gani ba ruwanku da su, wannan bayanan sirrin ne. Iya wannan hatimin shi ake bukata, iya shi dinnan da wannan bayanan saman da bayanan ƙasa nan duba ruwanku da su. Iya wannan hatimin, zanen hatimin na la yastakhlifannahum dinnan, shi ake so ka yi amfani da shi cikin yardar Allah. Yadda ake aiki da wannan hatimin shine, idan za ka yi amfani da shi ta fannin da za mu yi bayani a yanzu kenan, ta fannin wato musanya kuɗin, ana rubuta wannan hatimi mai albarka kafa 7. Idan ka rubuta shi kafa 7, shikenan sai ka fasa wannan kwan, za ka dan diga a cikin wannan rubutun, sai ka kawo garin lalle, sai ka zuba. In ka kawo garin lalle sai ka zuba, sai ka wanke hannunka. Haka za ka ringa yi tsawon kwana 7. Kullum za ka rubuta kafa 7, ka zuba wannan wato kwan hawainiyan kaɗan, sai ka zuba wannan garin lallen ka wanke hannunka. Insha Allah rana ta ƙarshe, ranar kwana 7 kenan, bayan ka yi wannan wanke hannun, shikenan sai ka zo ka ƙara rubuta wani. In ka zo ka ƙara rubuta wani kafa 7 din, sai ka kawo garin lallen nan ka zuba, sai ka kawo kwan hawainiyan nan, sai ka dan diga shi ma a ciki. In ka diga shi kenan sai ka sha. To bi iznillahi, da cikin da yardar Allah, tamkar kun fa yakunu, duk abin da ka ɗauka ka murza ka ƙullata a zuciyarka da ya koma kaza, to insha Allah kana murzawa za ka ga kuɗin nan ya koma. A misali, kana ganin wata takarda, abin da ya sa muka kawo wannan sirrin saboda yanayi na ayyuka, misali yanayi na irin kamar bukata ta emergency haka ko makamancin haka. Za ka ga a wani lokacin ka fi ƙarfin abu, amma in Allah ya kawo maka wata jarrabawa, ko kuma kana cikin tafiya, misali yanayi na kuɗi ya yanke maka, ka je garin kuma da baka san kowa ba, baka san ina za ka je ba, gashi kuma kuɗi ya yanke maka. To kaga in kana da wannan babban sirri mai albarka, ka riga ka haɗa shi yana tare da kai,
kawai kaga sai kai amfani da shi a wannan irin wannan lokacin kenan. Kawai da ka samu takarda ko kuma ka samu wani ganye ka kudurta a zuciyarka ya zama 1000, Allah misali da kuɗin Najeriya kenan zan buga, ka kudurta ya zama 1000, ka murza ka samu 1000 ka, za ka je ka kashe ta duk inda kake so, sannan za ka kai ta banki, za ka yi duk abin da kake so cikin yardar Allah. Ka je ka biya kuɗin mota, ka yi abin da kake so, to alhamdulillah. Kuma wannan kuɗin ba sa taɓa ɓacewa, ko su ɓace ko su dawo ganyen nan a'a ba sa taɓa, in dai suka koma Allah ya komar da su kenan, kun fa yakun ne. Wannan sirri ne na la yastakhlifannahum. To insha Allah dan haka muka kawo wannan babban sirri mai albarka ta fanni da dama. Na san yan uwa za su amfana da wannan sirri mai albarka. Alhamdulillah muna jin daɗin irin addu'o'i da kuke mana da godiya da kuke mana a cikin wannan gida, haka yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, domin a wannan gida ba mun buɗe shi ne domin mu dakata don wani bayanan wani, don wani ko tsokacin wani ko kuma maganganun wa'ansu mutane ba. A'a, shi dama lamari na wato taimako, in dai za ka yi shi to fa ka sani in ka fara baka buƙatar yaban mutane. In dai ka ce abu sai an yabe ka za ka yi shi, to fa gaskiya ka yaudar kanka. To ala ayyi halin muna godiya ga Allah da yake ƙara bamu ƙarfin gwiwa da muke iya kawo dukkan wa'ansu sirrika mujarrababu wanda muke da su, kuma Allah ya mallaka mana su. To insha Allah kuma za mu ci gaba da kawo muku kamar yadda aka saba din, in Allah ya so yadda. Kawai dai abin da muka sani shine duka abin da muka san gidan nan zai ɗaukaka, zai samu abin da ake so bunƙasa, shine ya kamata a ce muna yi. Ƙoƙarin mu a wannan gida mai albarka mu kawo dukkan abin da zai faranta wa 'yan wannan gida mai albarka. Don haka 'yan uwa ku kuma ku ci gaba da bamu gudunmawar ku wajen wato yin sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana, domin duk abin da ake yi ana yi ne domin 'yan uwa. To kaga idan ka tura wa ansu 'yan uwa, to kaga kai ma ka samu wani kamashin ka na lada kenan. To don haka 'yan uwa sai a ci gaba da bada gudunmawa a cikin wannan gida mai albarka. Insha Allah za mu kawo muku sirrika manya-manya masu albarka a cikin wannan gida mai albarka. Allah ya taimake mu, sannan a ci gaba da danna mana subscribe kamar yadda aka saba. Allah ya ba mu nasara, ya sa mu dace. Mun gode. Sannan ga masu buƙatuwar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a lambar wayar mu kamar haka 070 66 61 54 14. Allah ya taimake mu, ya shiga cikin lamuran mu. Allah ya sa mu dace a cikin lamuran, ya sa mu cika ƙarfin